aiken da ne miki ne ni dazu. Yana kicin haji. Kicin kuma kika kai shi? Maimakon ni da na baki ki kawo min a hannuna sai ki je kicin ki. Kicin ne ya aike ki ko ni? Kalli fa abin da yake zuba siyo mun fa. To ka mai da. Ki je ga ki karata ga ta nan. Ko ita na ce miki haka na aike ki? Ke biki san garin alabo ba biki san fulawa ba? Sai ki je ki siyo min sai ki je ki karata da ita. Me zan yi da ita? Ni ma banza ne hala. Na gaske kuwa. Kai ma banza. Kowa ma banza ne. Ga kai nan babban banza? Wallahi yau ka taro bala'i. A ina? A nan. Haba. Yaya Alhaji, yaya lafiya? Yaya. Yaya, ya ɗaganka ka fito na aya mutsi kamar a fusace. To ni ina gaba abin da ya fi mana sauƙi. Ali Dauda, illa ƙarin aure fa ya kama ka. Babban gida. Da babban gida. Sama. Babban gida. Komai in za su yi yau a cikin gida. Ko abin kirki ko kwa rashin sa za su yi a jan gida. Ga babban gida da takwakiya a cikin gida. Babban gida. Babban gida. Mai babban gida, mai babbar harka, mai mata ɗaya. Babban gida. Babban gida. amma man ba da da makina mun da kai makina ba ka ji me yace ba wai kai makiyinsa ne. Ta yaya na zama makiyinka? Saboda ka ce ya ƙara wa Hajiya aure shine kawai. Ai Alai Dauda dole sai ka ƙara Hajiya aure. Haura mun ko? Ƙara auren da za ka yi shine zaman lafiyarka da kwanciyar hankali a gidan nan. Idan baka ƙara aure ba to haka za a yi ta fama ga shekarunka suna ja girma yana zuwan maka za ka samu surukai nan gaba haka za ka zauna kullum mun ƙara mu ci ko? Ma ne da wa. Mun ne Hajiya aure. Mun ne uku. Mun gidan da mu faɗa tare me yace wai sai dai mu tafi gaba ɗaya mu je mu gaya mata kaji in ya so duk tarkon tsame mu gaba ɗaya ba damuwa ba matsala ba yana da gaskiya mu je gaba ɗaya mu gaya maka gaya mata muna tsaya gidan muna kuma tashi wato abu na shigo ne dama dan yi miki bayani ba wata dogon magana na riga na gama yanke hukunci na kudin gaba ɗaya aure zan yi Aure kuma? wani kuwa aure zan yi. Kar ka cutar da ni, ka san fa ina son ka. Kina sona? Yi mana. Kuma ma kina son na kuma san kike bina guje da muciya a gaban yara? Kina son na kuma? Wai wasan soyayya. Allah. Ni ba san irin wannan wasan soyayya ba. Kuma wannan abin da na ga miki kuma na riga na ga miki. Babu gudu ba da bai aure kawai zan yi. Kin ji na ga miki. Wayo Allah na shiga uku, Alhaji aure zai yi. To ka ji ko? Kana ji? Ka san fa ji ne da ni kamar maciji. Alhaji aure zai yi. Ka ji ko? Na ga ma yanzu haka aljanunta ne suka tashi. Ai ba tana da aljanu. To in ba mai aljanu. Na ku. Ba ruwan ku za a ina wuce ba ruwan ku. Wallahi tallahi. Ai na dauka ita ce ta biyo na sai ya biyo ka da muciya. Au. Da ga hajiya mun zauna ga jin muke da aure kai kyau ƙarya ba ina nufin ƙarya kake ba amma dai na san halin hajiya yanzu haka wallahi muciyar nan ta dauko ba maki ma ta zazzabga ma ita muciya ba tuka tuwo ka tuka mata tuwo yana fa sai ya gaya maka ne magana ya gaya mata zai aure shi kenan magana kai kokari kai namijin da zai aure haka ake sanar miji ɗaya a gidan shi mani baka san hajiya bane na fara ga na san halin hajiya yanzu fa ba karamin aikin ta wata zo har kai da kake bako ta zane manu baka da kai baka da kalli wallahi tallahi ni din wallahi tallahi baka da hankali ne na'am kana hankali ne ba da wani kai wani jin aure zan yi menene a cikin ban jin ba ga ta nan fa kuma wallahi an zalunce ni an cuce ni kuma wallahi ba zan yafi ba
wannan ba fashi ba kuma laifi bane ga da gajiya ba To kai din ma. ba ga je Yanzu duk zaman nan da muke da kai na amana shekara da shekaru, ashe akwai ranar da zaka ci amana ta? kin ga sai da na hana shi nace kada ya miki kishin nan ƙarya kake kamar ya ƙarya kake muna Bakari. ƙarya kake bakari ba ba bakarkare bane na ga bakari sunana Zai ta da bakari? ce mun bakarkare ni ba bakarkare bane bakari bakari sunana ba na tsoron kuta Allah jake hajiya ki sai in kai munafiki ne kai ba cikakken munafiki ne ga ta nan ba to wai ai da mun da ka zirga zirme wai alai dauda ba ga mana me ya faru ba ya aka da ba can ko daga ba kai ka so ko da ba tan gwasi ne ba nake daga ba na take nace ba ga ma zai faru ne me ya ce kai amma ka burge ni ha ba bala wallahi ka zama cikakken namiji ka san su mata duk abin da za ka yi duk macin ta dame ka a gida to ko karo mata kishiya ka gama da duk wani iskancin duk wani salwa ka gama da ita To wai ka shigo ka zauna mana, tunda ka ce ba za ka yi magana da ni a gaban su ba. Ko so kake su ji mu? aba haji abu Allah na tuba duk magana zamu dai bai yi ta ba anan daga nan din ma yadda muke akan nan ba za su ci ba na tabbata muke ba su ci ba ko kadan Ni dai na san magana mai muhimmanci ai a zaune ake yin ta. kuma abu ita kuma magana mai matsala ba duk magana take da matsala wadda ba ta da kai ai ita kuma tsayin ta tsaye ya fi saboda da kowar ka gano dugu hanyar tsira tana kusa da kai Na san kallon da kake mu masifaffiya ko? To sai dai kai ta yi kuma ni ma ba zan daina ba, matuƙar kai ma dai ba za ka nutsu ba. to ana tuba me abin da kuma ya kama ganin rashin nutsuwa ciki saboda Allah da Nabi ainihin kina so da yi wata magana da ke da kawai wannan muciya ita kamar ki aje ta kunna muciya da kasance ana aje ta a kicin kuma ki zo kina aje ta cikin dakin kwana ai gara ta nake muciya ki aje ta cikin sai mu maganar mu a tsanake Ina sauraron ka faɗa min mu ji menene. ba wata dogon magana dama nake so ga miki ba ni dama ina so da yi in sanar da ke cewa aure zan yi a kwarai da gaske aure zan yi ba kuma wani maganar wani gudu kusa da baya aure kamar ma riga an yi shi ba fashi aure zan yi kawai ya fi mun sauki Yanzu Alhaji haka za ka yi mu? Cutar da ni za ka yi ka ci amana ta kuma? Haba Alhaji dan Allah dan Annabi. me ya kama ganin cin amana ciki ko zalunta magana shi da aure kawai kuma ni na riga na ga min hukunci na Aure ba? ya da banu na jaka alai dauda wato wannan shawara da ka ban na ji inta ba karama bace na ji inta kwarai da gaske kuma yanzu ba magana gudu kusa da ba wani magana wani ganin wani ganin na shirya kawai ba zai ba ba shi kenan ba daman maganin matan kenan shi kenan ai daman maganin matan kawai kara mata aure wannan matsalar kaɗai ka sani baka san wata ba wace irin matsala kuma me kake nufi gidan nan ba damusa ɗaya bace akwai sauran damusoshi wanda baka san su ba kuma ka taɓa arba da su ba tukun babban gida abinda nake so in zaburar da ke a nan umma shine al'amarin nan farayar sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam don haka dukkanin wani wato ainihin sharaɗi addini ya gara wa abban mulayi kuma ya cika sharuɗa don haka ba maganar ki kalubalance shi dangane da abin da ya shafi ƙarin aurensa ki haƙuri ki karɓi ƙaddara Ai dama kai ba so na kake ba. Akan me za ka rika goyon bayan shi in? a umma ba haka bane ya za a yi wato ainihin ki haife ni kuma a ce ba na ƙaunar ki amma magana ta gaskiya ita nake faɗi ko ba haka ba Kenan ni ban san gaskiya ba ko? Ni ce ban san gaskiya ba? umma ba za a ce biki san gaskiya ba kin san kalilan amma akwai wasu daga cikin gaskiyoyi da ya kamata a ce na zaburar da ke kin san su a matsayina na ɗanki Wallahi zan mare ka in ka ci gaba. Shi ne kai shiru wato ga mahaukaciya kenan ko? In ta magana ni kadai. In na yi faɗa a ce na yi faɗa, in na yi hankali a ce in yi haƙuri to ya kuke so in yi ne ni. a to umma na yi bayani kuma na ga wato ainihin biki gamsu ba shi yasa ne gum Oyo! Umma, an yi mutuwa ko? muna zaman makoki ne An yi mutuwan kenan. Wallahi ya fi mutuwa. Umma akwai abin da ya fi karfin mutuwa. Eh mana, aure babanku zai ƙara. Aure. bai isa bane
Ya haka zaki zo ki tunzura ta ana zo na galo ana kokari a lallaba ta fahimci gaskiya. Yayi sile aure ba. Kai, wai za a soya ta kuka? Me ya faru? Jibril a dinga bin al'amura a hankali do Allah me haka? Bata wa asawatar. Ya Jibril dakata. Daji ne. Daji. Daji ka bi. Limaza da wa Jibril. Ya haka? Ya haka? Da hankalinki. Ki masa wato ainihin bayani fahimci al'amarin nan fa kar fa ai ta'addanci. Ku yi min bayani yadda ke wara. Mama ki wato ainihin masa bayani fahimta. Babanku ne zai ƙara aure. Wallahi ita ku kawai. Alhamdulillah. Hakuri ake yi mom. Alhamdulillah ala zalika. Bugagge ya fahimci gaskiya. Kai ni za ka kira barin mota? Bi ma'ana wai ai ka gaggabje a hanya kafin ka karasu. Shine yayi manufata ko ba ka ba yan wa? Billahi lazi. Kuma min lamarin nan ba. Ba haka bane fa. Ka fahimce ni fa. Fahimce ni fa. Ai masa bayani. Ni da kake gaya wa haka? Zan iya zabura in waje. Bagari? Bagari da ihu cikin cikin gida? Na'am? Bagari da ihu ina ji hakika ba lafiya a ciki. Ka duba ka duba In je shi muciya alaji. ka ba hauka mana. Yana karuwa fa. Akwai muciya fa. Yana karuwa fa. Ka je ka Wai nan Billahi lazi. Ni za a sa a sawanya ta kuka. Jirbirin? Yau zan sha jini. Gane wuka kuma? Ni waye isa a sawanya ta kuka? ya fa shata. Ina nufin ya kurba bas. Kai ba ni wuka. Dan ba yau sai ta sha jini ba Allah ya tsine mu. Subhanallah. Na'am ya burgice. To ya haukace. Ya fa ilaha illallah. Ya mutu. Me gadi? Yayi. Ai haka ake wa mahaukacin kare. Mu a dawa. To nan dawa ne? A'a. Assalamu alaikum. Ina ganin fa wato ainihin yayi daidai fa. Idan yaron nan wato ainihin ya kufula haka muke fuskantar barazana kala kala bila adadin. Baka gari? Ba ni tuna gora. Na'am. Bai me gadi wani dan gora mai kashi dan gora. Baka da cikin gora da burburi ka ga ba. Alhaji ni na da ke shi? Ba dan ma dai wato an ce ainihin shegen da mai shiga rai ba. Jibril ai da tunin watsa shi tarariya. Me gadi? Wai zai tana mutu? Ina nufin ya mutu wai? A'a. Sai ku san nahi ni na cika aiki na. Habar Allah. Sule. Assalamu alaikum na iya shiga ciki? Wai sai dan wanka ji burburi ka tana me gadi. Shi mun kai gora? Farfado tukunna. Assalamu alaikum. Yanzu saboda Allah da Annabi dama kai ne ka sa mai gadi ya buge min yaron nan ya mishi wannan abu? Yaushe da motoci maka wace da kike ya kare saboda Allah da Annabi. Ni gudun za mai gadi ko jibi To gashi? To ni ne kuma mai gadi? To ka san Allah wallahi sai dai ka dauki mummunan mataki akan mai gadi in ba haka ba wallahi zaman lafiya ya kare mai a nan gidan ba zan yadda ba. Nake da ko ba za mu yadda ba. Ni ma zan yadda ne? Ai ba zan yadda ba. Yo abu da ba san dan kake ba? Ni? Yaron gangarin a ciki na? Jibin jibirin kuma ba na san shi. Ayo ɗanka gashi kana kallo kirikiri an mishi abu ka kasa ɗaukan mataki? Amma yanzu duk wannan mai sauƙi ce. To. Ba wani abu bane wallahi. Tunda dai ina da yanda zan yi. Wallahi tunda dai abu ban gane yaya ba. Yo ya ba yaya ba kuwa. Yo ya kamar yanzu. Dama mishi zan yi. Assalamu alaikum. Samu zan yi kai ma in make ka kwanta shikenan. Ya Alhaji. Assalamu alaikum. Hajiya, do Allah ya mini afuwa. Na yi muku wato ainihin katsalanda. Din mun sile. Na'am. Wani magana afuwa kunun ka tsaya nan gurin. Wani magana afuwa yana. Insha Allah ina nan. Kada nan gurin. Insha Allah ina nan. Haka ake yi? Hajiya, wato ainihin amin afuwa zan yi bayani. A matsayina na wato ainihin da. Kwarai. Da aka bani tarbiyya. Sannu.
Hajiya al'amari na aure ya kamata wato ainihin a rika girmama na gaba. Ya kamata a bi shi a masa afuwa idan Hajiya kina muka min wannan a baya ina jurewa. Bai kamata wato ainihin a kuma abba na ba. Dr. Sule. Na'am. Hajiya ke zo da Sule wurin da muciya ba. Saboda kaga yana cikin yana tafiya. Na'am. Kare Allah ka fara fa. Sule. Ai dama kai karatunka akai na yake karewa ko? Na lura da wannan. Me yasa lokacin da mai gadin ya make dan ba kai mishi wa'azin ba? Bayanan ne. To kin ji da na yi musu wato ainihin bayani, na yi musu wa'azi. Saboda ka ni yanzu ne ma ku ce ni sai da ki ba mu wuciya kiya ta gurin gibe a zo samu kuma a kisa kai a cikin gidan nan wallahi talaka ce kuma sai ki saurara. Zo nan ina zaka? Ya ina ne ba zan gudu ba. Idan Allah ya sa amarya ta zo nan cikin gidan kuma ka sai za ku kware ta. Au baka daina magana auren ba? Babban gida. Babban gida sama babban gida komai in za su yi yau a cikin gida ko abin kirki ko rashin sa za su yi a nan gida ga babban gida da takwakiya a cikin gida babban gida babban gida babban gida mai babbar harka mai mata ɗaya a babban gida babban gida babban gida babban gida mai babban gida mai babban gida a babban gida muke a babban gida muke